babu manaja, babu ruwa, babu iska, amma a ce gini ya rushe, gunno na irin buro ne. To wallahi barkaji ba zan yadda. Domin ba zan dauki wannan asarar ba. Ba zan dauki wannan asarar ba. Eh, gunna asarar ya zai dauke ta. Wallahi ba zan taba dauka ba. Haba manaja. Shi yasa nake gaya maka. In dai maganar gida ce. Ka zo wajen mu insha Allah. Ta na san ku ba ku da magana. Ba ku da magana. Kaga wannan? Wannan shi ma naku. Wannan shi ma naku ne kalli wancan. Wancan shi ma naku ne? Shi ma. Kaga wannan yayi sai wanda kaza ba. Wannan yayi bayan su akwai saura, akwai tayawa, akwai tayawa. Wancan wane ne? Kaman Alai Sadiq. Mana dai na ta san. Duk yanda aka yi akan wancan yayi. Eh na ga ya rushe da zuwa cikin ciya rai. Ai in dai gini kake bukata da kanci. Insha Allah. Ya ka zo wurin. Ah na yadda da aikin ka. Ai na yadda da aikin. Ai na dade ina ga ya mutane sosai. Da rahin mutunci ai mun yin wannan ginin kalluwar irin gini. Ba na no ba ruwa ba iska. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Rajin Allah barka. Yauwa barka da. Lafiya lau mun ga sai masifa kake muna da. Mun ga kana ta fara. Bari dole ne masifa. Saboda tsabar rashin mutunci da wulakanci ba manaja komai da komai ce a min gidi ne inganci da wannan yanzu haka ne wannan gashi ya yi na wane mana abin da ba ruwa babu iska amma ka duba gidi ya rushe saboda wula eh saboda cin mutunci da wula eh mutun da na ga kana ta fada na san dole akai gaskiya ne an ga ma kai da sauran yi fada to alaji a ga wannan eh wannan ginin wannan kaga ruwan bara na barawar can na'am kaga iska ai eh ai iska duk akan su da kakan da ma barka da mun da manan nan to insha Allah to in dai gini ne insha Allah bulo shi ne na'am in dai ka sami gini da AMS block to magana ta gare ne kuma AMS block in ka ji AMS block eh bulo ne na Alhaji Magaji Show to Alhaji Magaji Show ko na Dangora shine AMS block shine bulo mai inganci kware maka shi zan yi gini da shi gini ba ruwa ba iska dure shi ba ruwa ba to a wannan ina wannan guri yake ne a ina suke eh inda suke a front din sa bana ta na'am tsohon titin Zaria zuwa Kano na'am na'am ka zo hayin gwarmai ruwan dadin dadin kowa zaka ga sa bakin titi nan kusa da kamai eh anan suke to alhamdulillah alhamdulillah AMS block shine tambarin su babu zago ba gara ba zago ruwa iska zai bashi to insha Allah gidi na da nanan da na waje da na cikin garin nan da na outside in Allah ya yarda na dinga gidi da bulo mai tambarin AMS Alhaji Magaji Show kwana Dangora wuri gara ba sa ginin ka da ingantaccen bulo mai suna AMS block wato Alhaji Magaji Show kwana Dangora suna samar da interlock mai inganci game da motocin ɗiban yashi masu fadin bodi muna da kwararrun ma'aikata masu sarrafa yashi izuwa bulo kasance da AMS block yayin ginin gida company ko shago Alhaji Magaji Show yana nan a hayin gwarmai tsohon titin Zaria daura da sabuwar firamare ga mai neman ƙarin bayani zai iya neman mu a wannan lambar waya kamar haka 0808-0034333 ko kuma 0900-689-079 AMS Block Alhaji Magaji Show gini mai karko AMS mu dauka dan gini mai yafi Magaji Show Magaji Show Magaji Show Magaji Show Alhaji Magaji Show